annabi ne Allah ya bashi ya ga mutum ya ce na ba ma wani aljanna kuma aljannan ta bayu, kuma annabi ne Allah ya sanar da shi dan wuta ya ga mutum ya ce wani dan wuta ne kuma wallahi dan wuta ne. Ba wani wanda ya san dan wuta in ba Allah ba, to Allah ya sanar da manzon Allah ce wani finnar fulanun finnar. Akwai lokacin da an dawo daga yaki, wani sahabi ya zo khadimi kuma yana kunce kaya daga taguwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kashe shi, aka harbe shi da kifiya. Annabi ya ce finnar, dan wuta ne. Sahabbai suka ce me ya faru? Annabi ya ce gashi nan yana birgima a wuta saboda ya dauki silke a gurin yaki wanda ba a raba ba, dan wuta ne. Haka annabi ne Allah ya sanar da shi ya ga mutum gashi nan rili, amma Allah ya sanar da shi wannan mutumin dan wuta ne. Zai ga kuma mutum rili, amma Allah ya sanar da shi wannan mutumin dan aljanna ne. Kai manzon Allah yakan zauna ya yi dako ya ce duk wanda ya biyo ta wannan kofan yanzu dan aljanna ne. Mutum yana bullowa fil janna, wani ma na bullowa fil janna, wani ma na bullowa fil janna, kuma ta zauna. Kyautan gadara da isa da kasaita da buwaya sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk kyautan mutum iyakan kyautansa a duniya, har annabawa da suka shuɗe iyakan kyautansu su ce to iyakan kyautansu su baka abin da suke da shi, iyaka ke. Amma annabi Muhammadu to an bashi da duniya da lahira duk suna cikin qabdan manzon Allah. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawh wal qalam. Da lahira da duniya duka yana cikin kyautanka. Dan haka annabi sai ya ga mutum ya ce wani dan aljanna ne kuma ya zama dan aljanna. Babu kan da aka iya. Annabawa ma roƙon Allah suke yi, Allah Ubangiji ya sa su zama 'yan aljanna, kuma Allah Ubangiji ya sa su kubuta. wala tubzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kowane annabi yana nafsi ne gobe kiyama, amma annabi tun kafin a tashi kiyama yake bada aljanna, ya ce na ba mu wani aljanna, na ba mu. Kai annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba ce a ɗauki takalminsa, duk wanda ya ga takalminsa in yayi imani da Allah ya zama dan aljanna. Takalmin annabi, wanda wani yake ce shi takalmin annabi bai fi shi ba, ko wani ya ce maka takalmin annabi bai fi kowa ba. To annabi kuma ya ce a ɗauki takalmin, wanda ya ga takalmin dan aljanna ne. Martaban annabi ba abun wasa ba ne. Wallahi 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 wallahi, inda mutane sun san fitinan da suke ciki da bala'in da suke ciki a wannan zamanin namu da aka mayar da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, abun izgili. Wallahi inda mutane sun san fitinan da suke ciki da sun yi burin mutuwa. Mutum da kansa dai yi burin mutuwa, ya ce Allah ka ɗauki raina.